Baba ina yi? Lafiya abu dutse. Ya gida ya aiki? Lafiya lau lafiya lau. Ya kwana biyu. Mun sabo ku lafiya? Lafiya Abduje wannan kuwa ni nan ne Abduje hannun ka haka. Baba wannan ita ce kwamfuta wanda ake maganar shi. Baba baka san kwamfuta ba? Oh haka kuruhutan naku take. Baba ai kwamfuta aka ce. A to da kuruhuta da kwamfuta duk ba ɗaya ba ɗan nan. To shi kenan babu wannan ka ganta ko? An ba mu a makaranta muna karatu da shi. Wannan duk tambayan da ku tura mata ne na karatu ne za ta turo maka shi. To wannan zamanin ku ne abu duje. To baba a huta lafiya. Yawa abu duje. Baba. Kace ana yi mata tambaya ta ba da amsa ko? Ƙwarai da gaske. To madalla. Faduwa ya zo daidai da zama dai. Abu duje kasan yar kakaltume ga mijinta ya sake ta aiko? Haka nake jin labari. To yanzu tambaya mana kuruhutan nan mana. Menene kaltume ta yi wa mijinta ya sake ta?